Dinam ganti na feru ke sen daga se je. Kala na da ka bua wa tuna ta wa ka za yi tebe. Ma ji sana shiga su wa yi tebe. De na ringa ga wala ba ga ranga na ta ya tunda. Ma an ga ka akar ra ga rundo. Ma go go se mena na kan ma ji. Diga me da su fa da kai punti su ji da punti sa.